da yake shi ciki ne ba fitacce ba ni ya biya dawo. Me sunan shi? Yunusa Baba. Ai saura kiris in busa tashi. Ai tun daga lokacin da na daga wayarka na shiga makaranta. Ai a lissafin Musa babu ina zuwa, babu gani nan, babu saura kiris. Ai duk waɗannan sunan su kaddara. Idan ka fada tarkon kaddara kuwa ka san dole a busa ma offside. Ai tun zuciyata ni ta daɗe da gaya min an ɗaga maka jan kati abokina saura kiris na busa tashi kawai sai ga ka kashi mu kana bari kenan in Allah yadda babu mu a cikin wannan kaddara. Wannan yaran ka tafi da shi ina son ka samun shi a AC. Idan ya wayi gari da safe ya ga gurin ya yi masa sai a gyara masa katifarsa sai a bashi bargo. Idan kuma yana ganin kamar gurin bai masa ba ya barka ya ga bai yi ba to ina ganin a canja masa silin wataƙila zai masu. To ta ina za a shigo da tsanin? Ku shigo da shi ta taga. To tsanin ba. Shi ma ku shigo da shi ta taga. Kana baro. Ku jira na a ƙasa.